Yan uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan kun yi lafiya. Ku kasance da ni Tisma Tech akan yadda zan muku bayani akan sabon bayani wanda yake da suna Forex. Farko nan zaka sa user username ɗinka, sai region ka canza ka sa Najeriya. Idan ka taho za ka yi ko kai searching ko kuma ka jawo kai scrolling ka zo Najeriya. Yawa ga ta nan plus 234 sai ka sa number wayar ka. Sai kai creating password. Sai invitation code sai ka sa wanda za mu ajiye muku namu a ƙasan channel ɗinmu wanda za ka yi rijista, amma fa wannan janin ne in Allah yadda October za a yi launching ɗinsa. Sai kai clicking done. Yawa sai kai next. Za a turo verification code a number layin da ka saka, ka tabbatar layin da za ka sa yana kan wayar. Za mu ɗan jira. Yauwa gashi nan ya shigo, sai ka zo ka danna code ɗin da aka turo maka, OTP code. Za ka jira. Gashi nan ya buɗe. Forex does not hold your wallet or privacy. Wannan su ne Forex ɗin da aka turo min. Wannan Forex ɗin da aka turo shi ne nan, shi ne suna account ɗinka da za ka yi gire. Ni kuma zan sa muku Tisma Tech. Forex suna buƙatar ka yi using da fingerprint ɗinka, ko kuma gashi nan yanzu nan sama account verified. Sun yi verified ɗin account ɗina, gashi nan sunansa Tisma Tech. Sai ka shigo home. Yauwa to yanzu zuwa nan gaba za mu nuna muku yadda za ka yi mai.